Kabir bai zabo kamar wasa na rasa masoyiyata. Kashina da na sani da hakan bata kasance ba, shi yanzu kamar da wasa so ya sa ni kai da kawo. Ashi hakanan take soyayya bata da uzuri, cikin jinin jiki take yawo tafi kaso ɗaya. Gashi yanzu kuwa na shaida ta sani garare, tunda na hau doki inda da na yi alkawari. Ta nuna min soyayya ta gaske zahiri, ni kwasai na sanya wasa na ce ta je ta dawo. Tunani na hakan da na yi na ja ajina, in ina yin kallanta da ta ganin sai na kau idona. Da tunani nake ta kwana na tashi ba dare da rana, nauyin baki ke hana ni na furta mata zance na boye ya zama sirri, ma'ana da ke damuna. To tsoron me ya hana ni komai ya faru ni na jawo. Wani kalubale garan gashi yanda ta kasance, tafiya ce ta kama ni zuwa garin Kedi a takaice. Na haɗa kaya na zana je ina tunanin ya zai kasance, na yanke shawarar sai na dawo zan gaya mata duk kazancen. Ina ta kewa na tafi na kama hanya da yammaci, cikin dare na iso a Kedi amma hakan ina ta takaici. Yanayi wannan kawaici gashi zuci ta nace, na yanke shawarar furtawa gare ta in har na dawo. Na shigo mota daga Kedi zuwa Sokoto don dawowa, muna isowa yanki na Zamfara farin ciki sai yayi mayewa. Ma'ana ta shi ne nan da 2 hours mun yi karsuwa, cikin iyawar Ubangiji ran mai ruwa an kayo ajewa. A nan ne na ɗauke kana na tare dan a caɓa yi tsayawa, tudun wada zaka kai ne furcin da na yi furtawa. Na hau muka kama hanya muka miƙe ba tsayawa, da isowa farin ciki gida suke yi gashi na dawo. Sai na yi wanka na canza kaya, bacin abinci na fita, a zuciyata na yanke yau ne za a yi ta, za a yi ta ta kare, za na fi da bukatata. Na kama hanya zuwa layinsu babu nisa muna makwabta, ina zuwa sai na yi arba da amini na tare da ita. Suna tafira da dariya, ganin haka na ji das a zuciyata. Ya ce aboki karaso zo ka ganta masoyiyata, bayan tafiyar da kai muka haɗu har muka daidaita.